mutumina yanzu ka ji halin da ake ciki na wannan hidimar waɗannan la'anannun mutane. Yunwa da kunci da tsadar rayuwar da talaka ke ciki ma ai sun ishi mutum. Amma yanzu sai ka ji a wannan garin an ce an yashe ma wancan balas ɗinsa, sai ka ji an ce shi ma wancan an ɗebe masa nasa balas ɗin. Haka ne fa abokina, jiyan nan na ji an ce an kama wani mai wannan aiki, amma fa ya ci na jaki kam, don kaɗan ya rage da a sanya masa taya a ƙone shi. Hukumar 'yan sanda na wannan yankin suka zo suka yi awon gaba da shi. Ba a gaya wa ɗan yau. Ai ina gaya maka, a halin da ake ciki yanzu ba a san iya adadin mutanen da aka yi musu wannan aika-aika ba. Sai dai mu ce Allah ya kyauta, ya ƙara kiyaye mu, shine kawai mafita. Haka ne kam, ai mutanen duk sun wuce yadda kake tunani. Wani sabon salo da suke yi, ba sai ka yi hannu da mutum ba, iya kiliya kuka yi a cikin kasuwa ko wajen shikowa, sai dai ka nemi balance ɗinka ka rasa. Shi yasa kaga duk bayan awa guda nake gaggawan cikin balance ɗina. Kai ɗan Fulani, tun zuwanka ka yi shiru baka ce komai ba, ko dai garin ne? To, akwai garin ma, amma a radun Allah wannan taɗin da na ji kuna yin ne, shine ya ƙara bani haushi. Ba a gaya wa ɗan yau. Yo mutum irin wannan har a kama shi a bar shi, mutum ya gama shan wahalarsa ya tara kuɗinsa, dan kai ne sarkin ɓarayi kawai lokaci guda ka yashe masa balance ɗinsa ya dawo sifili. A radun Allah da zunzurutun duka da sanda sai mun kashe shi har lahira. Irin wa'annan mutanen barin su a raye haɗari ne ga al'umma. Ba a gaya wa ɗan yau. Yau kai ka ce ɗan Fulani duk baka fahimci taɗin da muke yi ba ma. Muna magana ne akan ire-iren mutane baƙi da suke shigowa cikin gari ko kasuwa sai su zo maka sallama kamar na Allah. Sai su baka hannu ku gaisa, su ce maka kuɗin guzurinsu ne ya ƙare, ka taimake su, ko kuma su ce maka suna tambaya ne. To da kun gaisa hannu da hannu shikenan sun yashe maka balas ɗinka. Kuɗin? Ina, wani kuɗi kuma? Ai idan kuɗi ne abun ya zo cikin sauƙi. Injin masarrafarka na cikin wando ake magana. Assalamu alaikum. Aminu wa alaika assalamu. Ina kwana ɗan Fulani? Lafiya. Ya aiki? Aiki kan dai babu daɗi. Ɗan Fulani tambaya nake yi. To Allah ya sa na sani. Continue. Tashan motoci na garin nan nake nema, ko Allah ya sa ka sani. To gaskiya ni ma dai ban jima da zuwa wannan garin ba. Amma ina ga a wannan garin kam ai ko ina ma tasha ne. Saboda motoci ga sunan ta ko ta ina. To babu damuwa, na gode. Allah saka da alkhairi, na gode fa. Allah saka da alkhairi, na gode fa. To shi wannan mutumin mene masa ne haka yake ta yi min godiya haka, tamkar na bashi kuɗi, gashi kuma sai ɗago min hannu yake yi har ya ƙule, ko dai bararre ne. Sha'e! Kashe magana ake yi ta babban sashe. Mana. To bari in yi shakin balance ne ma. Ya dai ɗan Fulani? Lafiya? Wallahi ya kwashe su. Ya ɗebe su. Ɗan Fulani ban gane ba. To babu alamar su. Wani station aka magana, kuka magana akan
sun kama wa'annan mutanen. Za su sha sanda kenan. Za su sha uwarka dai. Idan na kashe su uban waye zai dawo min da su. To kai dan fulani idan ka ji ka samu ba wanda ya kwashe maka nakan bane ya za ka yi? Aradun Allah sai ya dawo min da su ko ba shi bane. Ai aikin su daya. No be juju be that. Don haka sai ya dawo min da su. Dan fulani barka da zuwa. Lafiya kuwa? Ina kwa lafiya ranka ya dade. Ina cikin tashin hankali. To me yake faruwa? Wato kana ji bayan mun gaisa ya she min tashan mota yake nema. Daga baya muna zaune a dabar George mai tumatur. Laluba wadda zan yi sai su kashe duba mu a hankali. Okay, na fahimce ka. Yanzu dai kai taken balas babu su kenan. Kwarai kuwa ranka ya dade. Kana nufin yanzu dai kai fankwalalo ne? Ai gwanda ma fankwalalo din ranka ya dade. Dan fulani kace dai babu su dai kenan yanzu. Ranka ya dade to ko ba ka laluba ko ka bi tunda kana kokonto a kai. Tunda kace babu su ai shikenan. Shekaran jiya mun kama ɗaya daga cikin irin waɗannan masu wannan aiki. Sai dai an ɗan samu wata 'yar matsala kaɗan. Wace irin matsala kuma? Jiya DPO yana tsaka da yi masa bincike sai ya ƙi yi masa bayanin yadda ya kamata. Da ya rinka tafkarsa sai da ya aman jini. Sannan ya yi wata doguwar suma wanda har yanzu kusan awa 120 amma har yanzu bai faɗo ba. Kashe mu dukka kawai. Idan da makara ku sani a kashe mu dukka kawai. Ku kai ni kabari ku binne ni saboda ba ni da amfani. Na mutu na lalace.